Assalamu alaikum. Yau bayanin mu game da mafarkin mutane. Idan ka yi mafarkin mace fara ka ganta, haka kawai ta gaishe ka ko kuma kun yi shira da ita, to yana ma bishara ne da samun wani alkhairi da zai zo ma ta dalilin auren wata mace da za ka yi, ko kuma ta dalilin wata mace ko ka sani ko ba ka san ta ba. Musamman kuma wanda ka sani, kuma musamman a ce mashahuriya ce. Sannan kuma mafarkin mace yana nuna wani alkhairi. A wata fuska kuma mafarkinta yana nuna macen aljana ta aure ka. Idan har lallai ba ka yi ƙoƙari ka yi maganinta ba, to za ta yi ma aiki uku. Na ɗaya, ta hana ka aure. Na biyu, ta hana ka haihuwa. Na uku kuma, ta hana ka zaman lafiya da matarka. Hanyoyin da take zuwa kenan. Idan hanyar da za ta hana ka aure shine za ta shiga harkar kasuwancinka, ta tsayar da su komai naka ya tsaya. A rinƙa ci ma bashi a ƙi biyanka. A ringa yi ma alƙawari ana saɓawa. Duk wannan alamu ne daga irinta. Sannan kuma duk wadda ka je kana nema aka saka, za mu haɗu da ku a.